nake cin abinci walla ban san talauci walla bye bye talauci Allah raba ni da talauci to ina kudi na ne kace zan haɗe gari baba ci ne ko garo garo tana dan dafa mana ita ko dan loma da dai mu samu amma yanzu ma naje na gana daura ruwan kai jama'a gaba ɗaya ni ba ma ta wannan dan ba naira ta 50 da na aje zan je siya kwaki in sha garin kwakin gaba ɗaya ma wannan dan tsinan nan ganin na nan shi babu ma ya dauke naira 50 nan ko uban me je in kai je ka bibiyan ba da shirme yanzu karshen ta ko minti je sha ko wani ko su da sha ko cinga me ci ban san ma uban me je da kuɗin nan ba kai idan Allah ya jarfe da wawan kani wawa ne na bugawa a jarida amma kuma kai in ya mutu ma ni ya huta fa ina ga fazar jin daɗi amma dai ni kai kukan ne ban so kuma dole in ya mutu zai kuka gaskiya kai amma dai Allah ya ramu da haka dai kai kware wanda na ɗauke mai naira 50 Allah wata ina na tare real dog kaman kare barna in bankare in ci uwar shi a gangare wawa banza ka dangare ina nan ta ki dafa mana abinci sai wata ɗan gutuwar biyar da na gani a ɗakin ta kuma na ɗauki. To dan ubanka biyar ɗin ba ishe ka ba ka je ka haɗa da nan ɗakin ta wa ya ce ka je ka ɗauka min naira 50 ka san tanadin da ne akan naira 50 nan kuwa. Inna lillahi ya za ka mun haka wallahi ban ɗauka. To in ba kai ka ɗauka ba muna da ɓera da cikin ɗakin ne kuma kai ka san ɓera shi banda irin ajiyan guntik ko ma ɗakin tuzurai me zai je ɗauka in ya shiga mawari ɗakin nan kaɗai ya kashe shi. Katina muna da wannan zaɓen wadda ta taɓa cinye ma kaya. Oh, na tana ta. Ita ta cinye ma kuɗi. Aha ba. Allah. Ta. Kai. Amma fa wannan ya fa mugu ne nan wa. Ta yamma jaɓa za ta cinye kuɗi ne. Har naira 50. 50 fa. Tura ke cewa 50 naira. Kai. Da dama dai a ce to wanda zai iya cinya. Amma kai wannan magana nan ba gaskiya kwata ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake. Kai ina. 50 ina ƙarya kake bata cinye ba. Bata cinye ba wani sani ba sabo ba gari na sai kashe ka ni ba ruwana a'udhu billahi amma dai baka ji komai ba ko ya da Allah yanzu kana tare ni na dauka ba su to amma kai zaka dauka ba kun da dauka ne ka ji barawo akuyan mama na tuna ta ka tuna ta tuna ta shege akuya da ma yanka ta muke wallahi ranar can ba ta cinye mama dubu ka gaba da tabo oh haka ne ta cinye shege akuya ba ta cinye ma kuɗin da aka siyo ta ita akwai 2,000 kai ya ga da ma an wallahi yake akwai ta da Allah ya aka saka wallahi ba ta da dauka ko sai a jaba za ta cinye naira 50 dama ma ka ce kuɗin takarda ne kaga nan hundo ne yaki ita ma babu kuɗin ɗinkin da akan da sai garin kwakin 30 mace to yanzu ma tukunna kuɗin makarantar da baba ke kashe ma a banza ne ma komai tubula su kai ilabu oh kai dan uban ka jiya na ji an tuna ga ma amma ka da dai wai kashi kala ka budan zuwa tabi buloti wa to bula su ma ana san kala maka wai ke amma an tunna ma jaka ce Allah dai yake amma bane iskanci to bula su ma 11 ko 18 ma ce kai a dai bar shi a 11 nan abu ana cewa 32 ne yaran jahili ne ba ko kashe ne ba kudin makarantar da an bani ma da nayi aure wallahi